kyauta. Daɗin rayuwa ta. Daɗin rayuwa. Rayuwar duniya zama da masoyi lafiya. To haka daidai. Ƙaton banza ƙaton waje. Sai wallah ka bada abincin nan. Na'auta. Na'auta. Lafiya. Ka ga abinci? Ni kan wallahi na so na ga abinci kuma ina da yin ana ce. La ilaha. Abinci da aka daha gaba Ka canye mi? Nope. Ka canye mi? Ka canye kana nan abincin mu ka canye. Na da Allah kana tsaro koro ma kanka bala'i. Na da Allah ka ga ma kanka bala'i. Na da Allah ka wallahi tun da kuka buga ku jira ni ku gani. Billahi lazi tun da kuka buga ni ko? Billahi lazi sai ku sawa ku banza. Ni ko? Ni ko? Bari ka ba abin da zan yi. ba ka yi min wallahi. Kai ma Na yi tsoron bayan man naira biyar da kai. Kana kana wai ka zo in ba ci ba ko ni ba ka ake ba. Ƙaton banza ƙaton waje. Lalla kai dama ko kai ina. Kai ma na sani tun da ka shure haske wai ko su iya raga mana dan nema Kai ka ja mana ya ka ja ni wurin wannan dan banzan. Ko mi ma ban mu samu ba. Na rance da wanda wani abu. Kakka ƙara ma hanci na girma. Na nake da Allah ka san kai ka taɓa buge shi kwanaki da na ce salamu alaikum sai hanci ya cika shige wa. Yunwa. Waya waya. Waya. Waya waya. Waya waya. Waya mama. Waya mama. Koko ta kare ai koko. Waya koko ta kare. Koko ta kare. Waya. Waya rana. Waya waya. Waya waya. Waya dan wana waya dan wana. No, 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 no. Waya! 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 Waya!